الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وسلام على من اتبع الهدى ya fosine salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ne ko sabu kan ne da hanizo kayar ga yayi ka kasalan iri kawaido ci na rakan ga tiya zarmci ni kyo irga tunu fita iya an ga sabanda wannan fayo ujubil fili wajibul lillahi ta'ala da wajibai gwai kan gafunu irkwai geraga wannan fiye ta'asiri bi kuwatin wajibun lillahi ta'ala da ya galamiyan da gabi kan gafunu irkwai geraga to wajibinu mana wajibinu wannan fiye ta'asiri bi tabi'in wajibun lillahi ta'ala da ya galamiyan da kan gafunu irkwai geraga wajibinu wa hudusul alimi wajibun lillahi ta'ala da taka hare sintiniyan wajibino irko jeraga huna intaha ba'dul ma yajibu lillahi min sifati ne wono ito canfe gatunu wajibi cindo kanti irko sifawai aga wajibi lakkalga amma itabbatan di irko jera cinara to hakan sanni zuwa na yan alfaga bonun dai no kici wajibai gwai mana gwai fo kan gatun gwera danga hariteyan wale mu do hardi da fansi wal mo bormo banu wal borfo mu do dori fo wani yan ba gwaidin ba a fullon sitilarsu irko ga hakan a dudonai na ga fa'alu non lima yuridu to na fayu tasiri bi kuwati ngamo gabi na ne si irko yagalam asirko yina yagalam danga gabi irga bai kan yoga hin boro ifo si a gabo se to di irko ba na ga hin boro ka jare yo gabo kono si te gabin da irko hina ka gwai kamancin da irko ba sina danga tinayan tondi a ganda gabi kan dina gunguri karta a bagu to kalandir ko bano wadin giti wani no tauhido raik bayrum famda ya dinno na fayo tasiri bi tabi'in ngamu ane gare yanno mana da ya galamiyan da gabi wadin kan kafunir ko da jeraga tabi'in ga kici da to dawo mu irko hina ya galamana ste musulman kai na danga Ibrahimu kan annabi Ibrahimu kai idan dangira to dangiwa da ka kyamu ton to ku dangiyo da mai hinka irku koy tara ya galam indan dangiora kalin ka tarai dangiyo mai hinka ifot kutase to wane no igono bayar famda ya din no udusul alimi bormo bai kan taka hare sintine yanno ba fo man gini ba fo man saban da irkoi to wayaliha adadado a ga lamba ga a waike ma'ana wani yanka yayi iri salan yanwo to waike ne wani yan ngana ne al'adamu muhalu anillahi ta'ala sine yan ana mantine irko gono to han foi mina sino wada kan kafuni ko jeraga wal hudusu muhalun anillahi ta'ala ya dinno sintin yan mine han funo gon kan irko sintin kinga bon kina mana irko sintin kinga bonte to wadi mo a kan gafunu irko jeraga wal fana'u muhalun anillahi ta'ala da baniyan wadin akan gafunu irko jera hina imine hinkuna hina ban adama ji hina no gaban wal mumasalatu muhalun anillahi ta'ala da him charayan akan kafuni irko jeraga boro walta kari funga ino ga himcire amma in dunyara sin da ya kulkan ga himir koi wal iftiqaru muhalun anillahi ta'ala inda bonu yan ga koi ga kisinai ta ka harga akan kafuni irko jeraga iftiqarun kake bonu yan mana boro mu ba filana mai garau
wal boron ba filanim diyaise wala mu kambadangaise wani inga kiki boniya adama izu fo min ga aksine to irko si babu kul ga aksine wa shariqu muhalun anillahi ta'ala da hanga sina gwaira akan gafunu irko jeraga wala ajizu muhalun anillahi ta'ala da gazayan alfabu boram to jin ka gazidin ka yirgidi ta kare wannan gazayan wo harino kan akan kafunu irko jeraga wal ikrahu muhalu anillahi ta'ala da tilisandiyan igbo tilisandi kadan goy igbo tilisandi kadan haifuwara to tilisandiyan wo harino tilisandiyan gidan harifo teyan akan gafunu irko jeraga wal jahalu muhalu anillahi ta'ala nda janka fahamai akan gafunu irko jeraga wasamamu muhalu anillahi ta'ala da lutu tarai akan kafunu irko jeraga wal ama muhalu anillahi ta'ala da danau tarai akan gafunu irko jeraga wal baqmu muhalu anillahi ta'ala da beba tarai akan kafunu irko jeraga wa haula ya a'dadul ma'ani wani yanno kiki ma'anai wani waike ma'ana ma'anai din to waike ngai mu kan kafunu irko jeraga zama akan sai a gane wai ki tare kace kan an danga dai san musulman kaina wal bakmu ane biya batarai to ai ne irko wo kalamun no agsalan to hanfo kai mene waina sun asiyin kasalan to in kici salan yin waika to wodin kan kafu ne irko jeraga zani dude den wani ka famda to wani yan miya men gai mo yadin no wa kaunuhu ta'ala ajizan muhadu anillahi ta'ala wa kaunuhu ta'ala muhadu anillahi ta'ala mabai kan irkoi jera makiya gazante akan kafu ne irkoi jeraga ma'ana mu bai kan hanfo gite kai irko kera wai a ciya gazanta zagayen wadini wal mu korbanda mu gaze hahin kawo kulu rawo kulkan no ikan kufuna irko jeraga waka rihan muhalu anillahi ta'ala da tilisandiyan akan kufuna irko jeraga wa jahilan muhalu anillahi ta'ala da janka fahamai kaci jahiltarai akan kafunu irko jeraga wa mayitan da amiki abuko muhalu anillahi ta'ala da buyan akan kafunu irko jeraga wa asamma muhalu anillahi ta'ala da lututarai akan kafunu irko jeraga wala abakama muhalu anillahi ta'ala da bebe tare akan kafunu irko jeraga wa haula ya adadul ma'nawiyatu wani yanga kici ma'nawiyai wani yan ngai no gati sifawai wani waice wayali hinnal lawazimu agalan ba aga dumancai agalan ba ga dumancai dumancai wala subutul gardi muhalu anillahi ta'ala muradu tabbatan diyan irkoi ga ha wadin kan kafun irkoi jeraga ba na yi mene hanfu gon kan muradu tabbata ga wani ga ba ima tabbatan da ga kan muradu tabka kaduwa wadin kan kafun irkoi jeraga wasu butul ujubil fi'li wajibun anillahi ta'ala da tabbatan diyan wajibi tare gwai akan kafin irko jeraga wasu butu tasiri bi kuwatin anillahi ta'ala da tabbatan diyan yagalamiyan da gabi akan kafin irko jeraga alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah